Ko ta yaya Hajiya Naja'atu Muhammad ta nazarci kokarin da Najeriya take yi na ganin ta je kasar Nijar ta dawamar da mulkin demokaradiyya? Abu biyu za mu kalla. Shi Tinubun demokradiyyar yayi mutumin da kowa ya ga ya ce snatch it, grab it, ku fizge, ku fauce ta karfin tuwo kuma ku gudu da akwati. Saboda shi mulki ba alakat ba ne, wato ba abinci ne wanda zaka zaɓa ka ci wanda kake so ba. Da karfin tuwo ake kwatarsa. Na biyu shi karan kansa Tinubu karfe 3 na dare aka faɗi cewar ya ci kamar yadda sojoji suke yi. Tsakar dare ka tashi ka waye gari a ce maka ai an karɓi mulki. To wannan kenan. Muhimmin abu shine kai Tinubu da ka ce za ka je ka shiga Nijar ka yaƙi Nijar saboda kai ne ciyaman na ECOWAS. Ai kana ciyaman na ECOWAS ne don kana shugaban ƙasar Najeriya ba gaban kanka bane. In baka shugaban ƙasar Najeriya ba za ka shiga cikin ECOWAS sun ba. To saboda haka tunda kana shugaban ƙasar Najeriya hakkin da ya fara rataya a kanka shine hakkin 'yan Najeriya. Baka tuntuɓi 'yan Najeriya ba, baka samu izini daga majalisa kamar yadda doka ta ce ba. Haka kawai ka je ka tashi kai azababi ka ce wai kai za ka shiga za ku je ku yaƙi Nijar. To Nijar da ta yi mana ne ba ka da izini a matsayinka na shugaban ƙasa ka ce za ka shiga yaƙi da wata ƙasa. An ba ƙasar ce ta yi mana barazana cewa za ta shigo mana ba. To Nijar ba ta yi wannan ba. Sannan kuma akwai maganar yaya Nijar take da arewacin Najeriya. Da mu da Nijar mutane abu da ba su sani ba shine ƙasa ɗaya ce. Dukkaninmu da muna ƙarƙashin daular Usmaniya. Usman ɗan Fodiyo ɗin nan abin da ake kira Nijar yanzu a nan ya karatu. Sarakunan mu da har a kusancin nan in ba kwanan nan ba hakimin Maraɗi daga Katsina ake naɗa shi. Ƙasa ce turariya ƙwaya ɗaya a ƙarƙashin daular Usmaniya. Lokacin da Turawa suka zauna a Berlin ƙasar Jamus da Faransa da Jamus ɗin da Ingila suka zauna suka sa map ɗin Afirka a gabansu. Wannan sai ce to ni na ɗauke nan. Wannan sai ce ni kuma na kwashi nan. Abin da suka yi kenan da ƙarfin tuwo kuma suka ci wannan. Wanda duk sarkin da yace bai yarda da wannan mulkin mallakan ba kashe shi suka yi. Suka ɗauko wanda suke so suka saka. To dangantakan nan bata ƙare ba har yanzu. Kuma muna da jihohi 7 wanda direct suna makotaka da Nijar. Ba ma za ka gane cewar tsakanin in kana Jigawa ba za ka san lokacin da ka shiga cikin ƙasar Nijar ba. In ka bi ta Katsina ba za ka san lokacin da ka shiga cikin ƙasar Nijar ba. Haka in kana Sokoto ko kana Kebbi. To wannan hauka da naɗe-naɗe ni ina ganin su a matsayin cin zarafin mutanen Arewa ne ba maganar Nijar ba ce kaɗai. Saboda kuma waɗanda suke cewa za su yi demokradiyya za su yaƙi don a sa demokradiyya su da kansu ba mu demokradiyya take ba. In ka ɗauki Togo misali a ƙasashen ECOWAS. Togo ya dema shugaban ƙasar Togo shekararsa 38 yana mulki sai da ya mutu ɗansa yau ya karɓa shekararsa 17. In ka ɗauki Kamaru yau kusan shekara 40 da nawa ne Paul Biya na ƙasar Kamaru bai ma san inda yake ba yana kwance a asibiti a Faranshi ɗansa ne yake mulki. Haka in ka ɗauki Senegal yau Macky Sall ya gama 2 term ɗinsa yana tazarce ya ɗauki 'yan opposition ya kulle kamar ka ce a Najeriya ne a ce Tinubu ya kulle Atiku ya kulle Peter Obi. Abin da ake ciki kenan yanzu a cikin Senegal. Ba wai dan demokradiyya suka yi ba. Na farko dai ba su da iko ba wanda i ba su ikon su yi wannan. Nijar ƙasa ce mai cin gashin kanta. Abin da mutanen ta suke ga dama su za su yi babu ruwan wani a ciki. Yanzu zancen da nake maka a boda da aka rufe biliyoyin kuɗi sun salwanta kuma kuɗin 'yan arewa ne. Waɗanda suka kawo tirela na albasa tana nan ta narke. Waɗanda suka kawo ɗaruruwan miliyoyi na san mutum ɗaya zai shigo da kifi na miliyan 200 yanzu kifin ya ruɓe ba shi kaɗai bane kuma tirela ta fi 1000 nawa tana ɗauke da shanu tana ɗauke da tumakai tana ɗauke da kayan abinci mu kuma daga nan tirela ta fi 1000 nawa na kayan masarufi da ya kamata su shiga da su Nijar ba a shiga da su ba sun ƙara kuɗin mai abubuwa sun tsefe yanzu sun daɗa tsefewa saboda babu ma harkokin cinikayya babu shiga da fitar abinci kuma ina so ka gane cewar bana ba a samu an yi noma sosai ba saboda 'yan ta'adda sun hana noma a arewa maso yamma arewa maso gabashin ƙasar nan da arewa ta tsakiya dukka ba a yi noma yadda ya kamata ba kusan kashi 50 daga cikin 100 ba su yi noma ba bana inda aka yi noman ma an samu rashin ruwa to saboda haka ga wannan ga tsadar taki da sauransu kana da sojojin da fiye da shekara 20 sun kasa yin maganin wannan ta'addancin wai su ne wannan sojojin ne zaka je ka ce wai sun tafi wani yaki ba Nijar ake yaka ba arewa ake yaka Tinubu bai taba koya kiyayyar da arewa ba tun lokacin da yake gwamna na faɗi wannan mun kuma faɗa har yanzu ba wanda ya zo ya karyata ni to
To saboda haka ko da na ce Tinubu ba shi da wani abu da zai wa Arewa, an tabbatar da magana ta yau ko ba a tabbatar da ita. Babban bala'in da ke cutar da Arewa tsayan faɗa maka. Akwai da yawa daga cikin malaman mu ba wanda ya kassara Arewa kamar su. In dai zaka ba su kuɗi to duk ƙaryar duniya za su zo su naɗa ta su ɗaure wa talaka kai, su ɗaure wa mutane kai. Daga ran da kai shiru ana datsaka, ana kashe ka, ana kassara ka, kai shiru baka ce komai ba, ka yadda a ci gaba dai. Ba wani abu ne yasa yau Tinubu yake shugaban ƙasa ba, iya kwarmato ne irin na Yarabawa. Kwarmatansu kuma a jarida ne kawai suke yi da gidajen rediyo, su tsorata kowa, su sa 'yan Arewa da suka raina kansu su danka musu mulki. Tun da nake ban da ɗan Arewa ban taɓa ji a doron duniya inda haka kawai Allah ya baka mulki kawai ka ce a kai kama ne barin ba wancan ba taɓa yi ba a tarihin duniya, sai saboda lalacewa irin ta mutanen Arewa. To amma kalilan ne daga cikin mutanen Arewa waɗanda su ne suke shugabanta Arewa a yau, su ne suka sai da Arewa. Shi talakan Arewa a gaskiya ba abin da zai iya yi, ba abin da zai iya yi, saboda mutumin da yake fama da ina zan samu abincin in an jima, ina zan samu abincin gobe, ba su da ilimi, ba su da sana'a, ba su da yau, ba su da gobe. Me kake so su yi? Inda ka ga mutane suna tashi, ko ni din nan da zan fito in ce ba mu yadda ba, ai dan ina da ilimi ne. Ilimi kuma ba shi da amfani idan ba za a yi aiki da shi ba. Ai daga Bauchi aka fara nefu, daga Bauchi ne aka kirkiro ban yadda ba, ban yadda a zalunce ni ba. Bauchi ce ta kawo wa Kano ta ara ta yafa, mu kuma aka yi mana wannan training din. To amma maganar ita ce daga lokacin da aka ce an kau da ilimi, to Allah ma me yace ina za ka haɗe su tsakanin makaho da mai ido? Ba ilimi a Arewa. Saboda rashin ilimi a kawo ƙazantaccen talauci, za ka bi mutane ne ido rufe, sai inda aka kai ka ga halaka, sai inda aka yi da kai. To ka gani 'yan Arewa da kansu suke cutar kansu, ba nan 'yan Arewa aka zo aka dinka ƙaryar Muslim ticket ba, ko ba nan Arewa aka dinka yin ta ba, suka dinka ƙaryar saboda kawai an ba su kuɗi. To yau ina suke? Yau su faɗa mana ba Nijar ba musulmi ba ne? Kashi 99 daga cikin 100 na mutanen Nijar musulmi ne kamar mu. Mu 'yan Arewa maso yamma kashi 99 daga cikin 100 wanda muke boda da Nijar musulmi ne. To yau a faɗa min ina 'yan Muslim take. Muslim din yau Annabi ya riga ya gama magana. Sallallahu alaihi wasallama ya ce da musulmi azzalimi wanda kafiri mai adalci. Mulki ya ce zai tafi da kafirci amma ba zai tafi da zalunci ba. To saboda haka aka fare mana ƙaryar banza. Waɗanda suka yadda su ma sun yadda ne saboda kuɗin da aka ba su. Waɗanda aka ba su 'yan taliya suka je suka ci taliyarsa ta ƙarshe. To saboda haka bala'i in ya zo sauka kuma sai ka ga ba shi da iyaka. To amma na ji daɗin abin da sanatocin Arewa suka yi tare da sanatocin Ibo, Allah ya saka musu da alheri. Ban taɓa jin daɗin sanatocin mu na Arewa kamar wannan karan ba. Dan ba dan sun taka wa Tinubu birki ba, da tuni ya shiga Nijar. Dan magana da nake ma in kai shiru ka yadda. Idan an kana ce maka barawo kai ka san baka yi sata ba, kai shiru ka yadda kai barawo ne. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mana in kuna so ku yi gyara hawa uku ne. Number 1 shine ka gyara da hannunka ko ka yi da bakinka, amma mafi raunin imani shine wanda ka kyamata a zukatanka. To mafi raunin imanin 'yan Arewa suke. Shi kuma Allah ba tsoronka ike ji ba da sai ka ɓata masa sannan zai maka abin da kake so. Ƙaryarka ta sha ƙarya. Waɗanda duk ya kamata su yi magana su ce abin nan ba daidai ba ne suka yi shiru, to munafukai ne suna karɓa daga gurin gwamnati. Waɗannan uku a cikinsa za ka samu su ne munafukan Arewa kuma su suka fi yawa. Amma wanda ya yi imani da cewar Allah shine ya rizuku man ya sha, shine mai azurtawa, to ƙarya ne a ce yana tsoron wani Allah ba Allah ba. To saboda haka wanda ba shi da imani daman ba ka sa shi a cikin lissafi. Bi yawan su kuma ba su da imani. Ai rashin imani ne yake janyo ka ji tsoron wani Allah ba Allah ba. Me mutum zai maka? Me ya isa ya maka? Me ya isa ya hana ka? To saboda haka in ba kwa so a tafi yakin nan, in ba kwa so yakin ya cinye ku, in ba kwa so a daɗa kassara mu a kai mu ƙasa, in ba kwa so ku rasa ci da shan gobe, sai kun yi wa Allah yanda ice ku yi, dan da hakurin ku ƙarya kuke ba ku yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai da ya je Badar, sai da ya je Uhud, sai da aka yi Hudubiyya. To amma ba za ka yi kullun ka dinka cewa wani hakuri muna addu'a, makaryatan banza sun kai Annabi iya addu'a sallallahu alaihi wasallam da shi ya tafi Badar. Ku ce wani kuna addu'a, ƙarya ne, ba wani addu'a da suke. To addu'ar da kuke yi me yasa har yanzu kuke cikin wahala? Saboda ba ku yi wa Allah abin da yace ku yi ba. Yace ku yaƙe su sai sun daina zalunta ko ba haka Allah yace ba. To yaƙin an ce mana ga yanda zamu yi, sai ku yi da bakin ku. Ku fito ma ku yi faɗa da bakin ku cewar ba ku yadda ba ana zalunta ku, sai ya zama problem. Sai a ce wai kana adawa
adawa da azzalimi, to daman ba haka Allah ya ce mu yi ba, mai adawa da azzalimi. Fir'auna cewa aka yi sulhu da Fir'auna, ba cewa aka yi a faɗa masa gaskiya ba, in ya ƙi yadda aka ce a yaƙe shi. Azzalimi shugaba sai wai ka bi shugaba in Fir'auna ne fa an ce ka bi shi ne. Ƙaryar banza mutanen arewa suke, ka gane, sun halaka al'umma saboda abin da su kansu suke. Mafi yawan malaman mu, ban ce duka ba, akwai mutanen kirki a cikin su kuma suna faɗa muna ji. Allah kuma ya saka musu da alheri. Allah duk ya haɗu ya kare mu gabaki ɗaya.